Tatsuniyar Salma tare da ita da mugayen 'ya'yan uba wanda suka jefa ta cikin wani katon ruwa ba don komai ba sai don marin kifi ko kuma wani katon shark ya cinye ta. Bari ku ji tatsuniyar Salma da kuma mugayen 'ya'yan uba. A cikin wani ɗan gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, an yi wata yarinya wacce ake kira da Salma. Salma ta kasance tun tana ƙaramar yarinya take wa iyayenta biyayya, haka zalika take wa mahaifiyarta biyayya. Salma sun taso su hudu a gidansu tare da 'ya'yan kishiyoyinta Asma'u da Amina, haka zalika da Indo. Sai dai dukansu sun tsane ta, ita kaɗai ce mai halin kirki, amma gaba ɗaya shauran 'yan uwanta sun tsane ta, haka zalika har mahaifiyarta sun tsana. Sai dai amma idan har mahaifinsu yana nan sukan nuna mata cewa da ita da su ɗaya ne, saboda ba sa nuna mata mugun hali, suna nuna mata tamkar ita 'yar uwarsu ce. Gashi kuma ciki ta fi su kyau, saboda kai da ka ganin ta kasan cewa tabbas wannan mace ce. Salma ko cikin ƙawayenta ba ta shiga, saboda idan har ta shiga cikin ƙawayenta babu wani abu da ake mata face ya rufi, saboda wayannan 'ya'yan uban sukan zo su yarfa ta a cikin ƙawayenta. Wannan abin yana mata ciwo 100%. Sannan idan har ta je ta faɗa wa mahaifiyarta, babu wani abu da mahaifiyarta take ce mata face ta yi haƙuri, komai mai wucewa ne. Takan ɗauki wannan kalmar a matsayin ƙaddara. Haka kullum take faɗi tashi tare da ita da 'ya'yan ubanta. Haka zalika kishiyoyin mahaifiyarta duka sun haɗa kansu suna musguna musu tare da mahaifiyarta da kuma Salma. Su kaɗai aka tsana a cikin wannan gidan. Wata rana mahaifinsu ya yanke shawarar cewa su hudun gabaki ɗaya da Indo da Amina da Asma'u, haka zalika da Salma, yana so za su je su gaida mahaifiyarsa can wani ƙauye. Sai dai Salma daga jin wannan zance ta zo ta samu mahaifinta ta faɗa mai cewa gaskiya ba ta so ta je, ko kuma su fara zuwa ita daga baya za ta je. Mahaifinta ya nuna mata cewa a'a, ya za a yi haka, ga 'yan uwanki ba za ki bi su ba. Amma duk irin yadda take so ta yi wa mahaifinta bayani baya ganewa, saboda idan har a gabansa ne suna nuna mata soyayya sosai. Yanda 'yan uwanki suke son ki, haba Salma, ya kamata a ce ki bi 'yan uwanki. Abin da mahaifinta yake faɗa mata kenan. Salma ta yadda. Aka sa rana ta zo, direba ya zo a mota domin zai ɗauke su ya kai su can bakin gaɓar teku inda za su hau kwale-kwale su tafi. Suka shirya, suka ci wanka, suka ɗau kwalliya. Kai, amma Salma ta yi kyau fa. Zan so ku ga yadda ta ɗau wankanta. Da direban nan ya zo, suka hau wannan mota suka kama hanya suka tafi. Barin su gida ke da wuya. Shauran 'ya'yan uban nan suka fara yi mata abin da suka saba. Jibe ta ko kyau, jibi wani kaya da ta sa, wannan kayan sai ka ce mahaukaciya. Haka suka dinga gaya mata magana, amma ta yi shiru. Har direban yakan faɗa musu cewa haba ku kuwa sai ka ce ba 'yar uwarku ba, ku duba ku ga yadda ta yi wanka, ta yi kyau, amma kukan kushe mata wankanta. Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Tuni Indo ta zaburo, kaga malam, idan za ka yi aikinka ka yi aikinka, ba mu ce ka sa mana baki ba, kai munafiki ne. Direba abin nan ya mai ciwo, amma aikinsa shine direba a cikin wannan gida na Salma, saboda mahaifinsu yana da kuɗi sosai. Ya shiru ya kama hanya ya kai su zuwa bakin teku inda za su hau kwale-kwale su tsallaka can cikin ƙauye. A nan gidan kakar nan tasu yake. Bacin sun zo, direba ya ɗan ja Salma gefe ya faɗa mata cewa ta yi haƙuri da irin wannan hali na 'ya'yan ubanta. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙaddarar rayuwarta. Idan har ta ci nasara ta cinye wannan jarabawar, to ita ce da riba nan gaba. Sannan Salma ta ce na gode direban mu. Suka kama hanya suka zo aka kawo musu wannan jirgin ruwan suka hau. Tunda suka hau jirgin ruwan nan suke mata kallon iyayi tare da kallon reni, amma Salma ta yi shiru bata ce musu komai ba. Suka ringa tafiya a cikin ruwan nan, sai da suka je tsakiyar ruwa yana ambaliya sosai. Sai ɗaya daga ciki kawai ta ja mata ɗan kwali. Salma abin ya mata ciwo sosai. Sai mai kwale-kwalen yake cewa ku bar wasa fa, kar jirgin nan ya kifa. Kawai ɗayan ta tura Salma cikin ruwa. Salma ta faɗa cikin ruwa fanjam, tana neman taimako, amma suka ƙi su ciro ta. Mai kwale-kwalen nan ya yi tsalle zai faɗa domin ya ciro Salma. Suka ce a'a, za su bashi miliyan ɗaya idan har ya batta ta mutu, kuma bai faɗa kowa ba. Mai kwale-kwalen nan, wato direban jirgin nan, ya ji gagarumin kuɗi irin wannan miliyan 1 za a bashi. A'a, gaskiya ba zai ceto ta ba, ya batta a cikin ruwa.
sai ga marin kifi nan ta to. Marin kifi ta zo gurin, jikinta rabi kifi rabi kuma na mutane. Ta kama hannun Salma ta ja ta cikin ruwa, su kuma a tunaninsu ta ja ta ne za ta kashe ta. Suka ringa murna suna dariya, suka karasa gidan kakarsu. Suna sauka suka fara kukan munafurci, suka je har can gidan kakarsu. A'a, manya-manyan baƙi ya da kuka, in ji wannan tsohuwar mata, wato baban mahaifinsu. Ya da kuka haka, ina Salma yar jikalle ta? Sai suka fara bata labari kan abin da ya faru da Salma. Ta fada cikin kwale-kwale, wani kifi ya ja ta. Ya aka yi haka ta faru? Garinya aka yi maza aka sanarwa da mahaifinsu bai wata bai zo. Garinya haka ta faru, amma ku ba ku da hankali, za ku bata ta fada? Suka ce ba da saninsu ba, zamewa ta fada. Aka tambayi mai kwale-kwalen nan, ya ce haka ne. Tofa, mahaifiyar Salma ta ringa kuka, tana tunanin yarta, yanzu shi kenan yarta irin mutuwar da za ta yi kenan. Ta ringa kuka. Ana cikin wannan alhini ne fa na rashin Salma, sai aka ga sallamar Salma, salama alaikum. Sai mutane abin ya fara basu mamaki. Tuni mahaifiyar Salma ta je ta rungume yarta. Salma ke ce? Ya na ganki kuma baki komai ba, aka ce min kin mutu. Salma ta kalli 'ya'yan uban nan nata, ta galla musu harara. Bari ku ji abin da ya faru tsakanin Salma da marin kifi. Lokacin da marin kifin nan ta ja Salma can gefen ruwa, ashe wannan marin kifin ba mutum bace, aljana ce. Sannan ta samu Salma ta zaunar da ita, ta matse mata cikinta, ruwan da Salma ta sha gaba ɗaya ya fito. Sai Salma ta samu ta ɗan huta. Sai wannan marin kifin take tambayar Salma cewa, garinya me ya faru, me ya haɗa ki da 'yan uwanki ba sa son ki? Salma ta yi jim, tana tunanin to ya aka yi wannan marin kifin ta san cewa 'yan uwanta ba sa son ta. Wannan marin kifin ta ce, ke ni nan da yake gani na ba mutum bace, duk wani abu da yake damun ki tun da na riƙe hannunki na fahimci komai, ki faɗa min gaskiya. Salma ta ce, zan faɗa miki gaskiya. Gashi an haife mu kaza, sannan a cikin gidanmu ba a san babata, ba a sona. Duka kuma kishiyoyin babanmu tare da 'ya'yansu sun haɗe kansu suna musguna mana. Wannan marin kifin ta ce, to shikenan, zan sallame ki, kuma sannan zan taimake ki. Sai ta buɗe bakinta, wato wannan marin kifin, sai wasu ƙwallaye guda biyu masu haske suka fito daga ciki. Sai ta ba Salma ta ce, kin ga wannan? Da zarar kin je gida ki haɗiya, sannan ki ba mahaifiyarki ita ma ta haɗiya. Insha Allahu za ku ga sauyi a rayuwarku. Salma ta ce, to na gode. Sannan wannan marin kifin ta kawo mata wani kwale-kwale, sannan ta ce, gashi ki hau ki karasa. Ta hau wannan kwale-kwalen ba tare da ta tuka shi ba, da kansa yake tuka kansa har ya kai ta bakin gaba, sannan ya dawo. Shine fa dalilin da yasa Salma bata mutu ba. Mu dawo kan abin da ya faru a cikin gidan kuma kakanta. Mahaifiyar nan ta ringa murna da dawowar yarta, haka zalika mahaifinta. Bacin wani lokaci Salma ta ce ita gaskiya ba ta zauna ba, ma gida za ta koma. Kakarta tana cewa, a gaskiya ya kamata kam ki zauna ki huta, irin wannan kalubale da kika fuskanta, garin ya aka yi ma kika rayu. Sannan ta ba su labarin ƙarya, ta ce masu ga yanda aka yi ta rayu. Wani ne ya zo ya cece ta daga can mai kamun kifi, bata fasa labarin marin kifin nan da ta zo ta cece ta ba. Sannan da ta koma gida can birni, sai ta zaunar da mahaifiyarta a cikin ɗaki, wato Salma. Sannan ta bata labarin duk abin da wayannan 'ya'yan uban suka yi mata, tun daga kan farko da suka bar gida a cikin mota har zuwa lokacin da suka je bakin gaba suka hau kwale-kwale suka tafi. Sannan ta faɗa wa mahaifiyarta cewa wannan direban kwale-kwalen kuɗi suka bashi kimanin miliyan 1 akan cewa kar ya cece ni a bar ni na mutu. Sannan ta zaro wayannan ƙwallayen da marin kifi ta bata masu haske guda 2, ta ce mata gashi nan, wannan wata marin kifi ce ta bani, ba ni na faɗa mata halin da nake ciki ba, tun da ta rike hannuna ta fuskanci irin musgunawar da ake mana a cikin gidan nan. Sannan ta ce za ta taimake ni, shine ta bani wayannan ƙwallayen, ta ce idan na haɗiya ke ma kika haɗiya, to za mu ga sauyi a cikin gidan nan, za a daina mana abin da ake mana a da. Sannan Salma kafin mahaifiyarta ta yi magana, ta yi maza ta haɗiye nata. Sannan ta ce, ke ma ya kamata ki haɗi wannan umma, ni na yadda da wannan marin kifin saboda ba mutum bace, aljana ce, dan da ta yi niyyar cutar da ni da ba za ta bari in rayu ba. Mahaifiyar Salma ta ji wannan kalmar, sai ta ce to ya kamata ni ma na haɗiya. Ita ma mahaifiyar Salma sai ta anshi wannan kwalluwar, kawai sai ta haɗiya, suka sha ruwa. Ana zazzaune a falo an taru, kawai sai suka fito. Sai wayannan kishiyoyin nan nata tare da 'ya'yansu
suka ga sun musu wani kwarjini, suna jin tsoronsu. Daga nan fa suka dawo yi musu biyayya, babu kama kafar yaro. Duk abin da suka ce a cikin wannan gidan shi ake yi. Sun ga sauyi sosai a cikin rayuwarsu. Komai har wanki suka dawo suna yi musu. Ku tsaya ku saurari labarin wani saurayi wanda ake kira da Bello. Assalamu alaikum, kada dai ku manta idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka. Muna so da ku danna mana subscribe ta yanda zamu dinga sanar da ku da dan tatsuniyoyin mu da zarar mun daura. Gatanan ku. A cikin wani gari mai nisan nisa wanda yake can kasar Hausa, an yi wani dan karamin kauye wanda ake kira da garin Zazzagawa. A cikin wannan kauyen akwai wani matashi mai suna Bello. Sai dai amma Bello ya kasance mutum ne shi mara ji sannan kuma mara tsoro. Duk da kasancewa mutane da dama suna zuwa gurin Bello domin ya koya musu karatu saboda yana da ilimi sosai daga na Arabi har na boko. Amma matsalar shi guda ɗaya ita ce rashin ji da kuma rashin tsoro. Bello baya tsoron duk inda ya je ya yi dare, duk da kasancewa garinsu akwai jeji sosai, amma yakan je jeji da daddare ma domin ya je ya ciro 'ya'yan itacuwa ya ci saboda rashin tsoro. Wata rana Bello misalin karfe 9 na dare sai ya shiga cikin jeji, ya je can ya ciro kayan itace sai ya dawo. A wannan lokacin bayan ya ciro 'ya'yan itace ya dawo, sai kuma ya yanke shawarar zuwa gidan wani abokinsa domin ya kai mai ziyara misalin karfe 11. Ya je kwankwasa mai kofa ya fito ya ce, a'a Bello, kai ne a wannan daren? Baka tsoron gari? Kaga dai yanayin garin namu dujeji, amma haka ka fito? Bello suka gaisa, ya shira misalin 12 ya kama hanya ya taho. Sai ya biyo cikin wata tsohuwar unguwa wanda mutane suke tsoronta saboda ana tunanin akwai dodanni da kuma manyan aljanu a cikin wannan unguwar. Dalilin da ya sa ma mutane da dama suka tashi daga cikin wannan unguwar suka dawo wata unguwar. Duka wannan unguwar gidaje ne amma babu kowa a ciki. Bello yana cikin tafiya yana cin kayan itacuwarsa sai ya ji ana bin sa a baya. Bello juyawar da zai yi sai ya ga wani dogon mutum mai tsayi sosai, yana da mugun tsayi. Sai ya ji muryar wannan mutumin mai kauri an ce mai, kai Bello, daga ina kake kuma ina za ka je? Bello ya jiyo yana shan 'ya'yan itacuwansa ko a jikinsa, sannan ya mai da martani kan cewa, to ta zan iya baka amsa, kana da wannan tsayi ka ce falwaya, da za ka sunkuyo sai mai magana. Ka Bello da jarumta yake. Wannan dodon da ya sunkuyo sai wa Bello wani irin murmushi na abin tsoro, amma Bello ba ta shi yake bai ci gaba da cin kayan itacuwansa. Bello ya ce, ni kaga ka kyale ni gida zan je saboda ina son na yi bacci nake ji. Sai wannan dodon ya ce wa Bello, idan har na kyale ka tafi to tabbas sai mun sace ka kuma sai mun kashe ka. Saboda haka an sace mana wani dutse ne, dutsen mu na lu'ulu'u dan baiwa. Idan har ka taya ni neman shi to zan kyale ka tafi gida. Bello da ya ji haka sai ya ce, to shikenan mu je. Ya bi wannan dodon suka ci gaba da tafiya. Suka je can cikin wani gidan dodanni. A cikin wannan gidan dodannin babu wani wanda ya san wannan gidan dodannin a cikin dan adam. Bello ya shiga ya fahimci cewa ba fa gida bane ba, unguwa ce baki daya, kuma sannan unguwa ce ta dodanni. Bello ya fahimci cewa ashe su ma dodanni suna rayuwa tamkar yadda dan adam yake rayuwa. Yaga wasu suna barkwanci, wasu suna waka, wasu suna jin waka, wasu suna shan kunu har da yadda da kosai. Bello ya je ya same su, sannan suka zauna suka dinga hira ba ruwansa. Bello ko tsoron su baya ji. Su ma abin ya ba su mamaki sosai. Suka zauna suka ɗau lokaci suna shira da Bello. Sun ɓata dare suna shira da Bello. Sannan Bello ya ce to shi yana so zai tafi gida. Wayannan dodannin suka ji daɗi saboda Bello ya yi shira da su, bai nuna yana jin tsoron su ba. Sannan suka zo, ɗaya daga cikinsu ya ce zai sa mai albarka. Ya shafa kan Bello ya ce, daga yanzu zaka zama shahararre sannan kuma sananne mai bada dariya a duniya baki ɗaya. Sannan ɗaya daga cikinsu ya ɗauko wani dutse na lu'ulu'u ya ba Bello ya ce, gashi ka je ka siyar da wannan ka riƙe kuɗin. Bello ya kama hanya ya fito cikin daren nan ya zo cikin gida ya kwanta. Washe gari Bello da ya tashi, duk inda ya je sai ya ba mutane dariya. Bello ya zama shahararren mai bada dariya na barkwanci. Sarki ya sa a nemo Bello saboda ya zauna a cikin fada ya ringa ba sarki dariya. Bello ya zo, sanda ya zo ya ba sarki dariya da fadawan sarki da matan sarki. Sarki ya ji daɗin zama da Bello, ya ce wannan a yanke mai albashi ko nawa yake so a bashi. Daga nan Bello ya zama shahararre. Idan mutum ma bai da lafiya ko hawan jini yana damun shi sai a nemo Bello. Yanzu nan Bello zai zo ya mai barkwanci ya bashi dariya. Bello ya zama hamshakin mai kuɗi. Duk masu kuɗin da suke cikin wannan gari nasu, in dai ba sarki ba, to babu wani wanda ya kai Bello kuɗi.
tarin dukiya.